yaushe ka ci ka sha ka koshi da wuyanka ya kauri da zaka kori dana akan kudin Laraba. Wallahi yanzu kika tabbatar mun baki da hankali. Saboda yar wannan maganar kake ce mun bani da hankali. An ce baki da hankali. Zo ne ki karbi udiriya. Haba da Allah. To ni na ce ba na son ka. Ana dole ne a soyayya. Ba ke suna? Ni ba na son ka, ba na kaunar ka, kuma ba na son me son ka. Wannan wankan da dan ke na yi shi ba. Dan gata series. Sarki goma zamani goma. Soyayyar iyaye ta zama musu wahala. Soyayya ko shagala. A yankurin shi na nuna ɗan shi makauniyar soyayya ya shagala. Uwa ce. Burinta ɗanta ya shiryu, a ɗayan ɓangaren shi ma hakan ne. Karatun addini ya zama tamkar linzamin wulakanci daga ɓangaren wasu iyayen. Ɗan gata series film. Kai baka je studio da lambar ba, kuma kai baka je makaranta ba kai biyu. Salamu alaikum. Dan lafiya ka zo kake bubbuga mun kofar gida haka? Ni ban ma yadda da kai ba kuna. Ka da Allah rufe mun baki. Duniya a hankali. Me kace baka je makaranta ba? Ɗan gata series film. Kai dai biyo mu cikin shirin Ɗan gata sabon series film wanda zai rika zo muku a duk ranar Laraba ta cikin tashar mu ta Ɗan gata YouTube channel da karfe 8 na dare. Ba da umarni S Lafaz, daukar nauyi Kaka Kaus. Labari da tsarawa Aminu M Inuwa daga kamfanin nan na S Lafazi Multimedia.